Jama'a assalamu alaikum. Sorry, aka ce idan za ka yi magana da manya kana cin cingam ka cire babu kyau. Kamar da kuka sani sunana Alpha Charles Borno taku ta Abana. Ya ina son yi magana ne akan abubuwan da ke faruwa these days. Like akwai waɗanda suka ɗauko hatred suka saka min over nothing for nothing, like zagi abin da ya shafi addini these days. I want to be clear to you people about something. Ni am a Christian and tun da nake ba taɓa koya min zagin addinin mutum ba taɓa koya min aibinta addinin mutum ba. So da Allah ku daina ƙoƙarin pushing ɗina. Duk da dai na san dai a tarbiyyar da aka min ba a taɓa nuna min in yi hakan daidai ba ne. Na san kuma ba zan taɓa yin kuskuren yin hakan ba. Amma babu kyau. Babu kyau. Kada ku fara idan an zo an reactin ranku ya dinga ɓaci. Dukan mu ɗaya ne, Allah ne ya yi mu. Kai da Allah ya yi ka cikin addinin musulunci ba wayenka ba ne. Ni da Allah ya yi ni cikin addinin kristanci ba wayona ba ne. Abin da ya riga da ya faru ya faru. Bayan da za a yi a mai da hannun agogo baya. Ya riga ya faru, wannan hayaniyan duk na miye ne. Ka zo ka zagan min addini saboda me? Na taɓa ka? Ban taɓa ka ba. Ba na zagin addininku. Kowane irin faɗa ne zan yi tsakanina da idan har musulmi ne. I watch my words. Na san me nake faɗa. Sai na tona abin da zan faɗa ko da zagi ne. Amma bayan da za a yi taɓa aibunta maka addini. Balantana kana ɗan adam. Allah ne ya halicce ka, mace ne ta ɗau cikinka. Ta haife ka yadda aka haife ka haka na aka haife ni. Idan ma ke mace ce kina gadarin yadda aka haife ki ni ma haka na aka haife ni. Sai ka fito kuma kana threatening min rayuwa kana cewa zaka kashe ni saboda me nayi? Akwai jahilci a cikin wannan lamarin. Musulmin kwarai ba zai yi haka ba saboda ni na zauna da musulman Hausawan kuma zama muka yi da su na amana, wanda ko da yanzu da bana gurin su duk ran da naje garin da suke sai na je makotanmu da tun ban san me nake ban ma yi wayo ba iyayena suka fara zama da su har na tashi na san su wane ne. Ku daina neman kuna jawo kanku. Wani mutumin ba zai yi tunani ba, wani ran shi ya ɓaci baya tunani, duk abin da ya fito a bakin shi zai furta. Amma sai kaga wai musulmi da sunan musulmi yana ɗauke da sunan musulmi zai je comment section ɗin mutum ya ce kai ma in ka isa ka fito ka zagi annabi sai mun kashe ka. Ku duba min irin wannan lamarin ku gani, ba siya bane kuke yi? Kishin addini kana da right inda zaka yi kishin addininka. Babu wanda ya hana ka. Babu wanda ya hana ka. Babu wanda zai ji daɗi yau ko rago ne mutum yake bautawa. Ka zo ka zagan mishi addini. Zai ji zafin shi. So idan kai kana son ka protecting ɗin addininka ne, waɗansu abubuwan sai ka duba ka gani. Kwanakin baya anan wani ya fito ya zage ni. Arniyar banza, durin uwar cross ɗin. Muna nan da ku a TikTok, abin da ya faru kenan. Mutane da yawa da waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba sun fito sun yi magana a kai, kuma sun nuna ɓacin ransu. Sun nuna kuma hakan ba daidai ba ne. Me yasa to ni zan zaɓi in aibunta muku addini ko kuma in yi kalmar da ba daidai ba akan addininku? Ba abin da zai sa in yi haka. Babu shi. Mu zauna lafiya da juna. Yau mutuwan nan koda idan mutum ya mutu jahannama zai je, kai ka riga ka concluding cewa jahannama zai je, ka bar shi da jahannaman shi. Ba rayuwarka bane. Muna rayuwa ne dukanmu a duniyan nan, ba wanda ya isa ya fito ya ce ba shi da addini, ba shi da zunubi. Kowa yana da nashi bad side din. Akwai waɗanda yau idan aka zo aka buɗe abubuwan da suke yi a ɓoye, wallahi kare ba zai tsaya ya gani ba. Kare ba zai tsaya ya gani ba. Ina zama da ku da zuciya na ɗaya. Ko cikin ɓacin rai ko cikin zama cikin ƴan uwana Christians ban taɓa aibunta addinin ku ba na yi kuma ba zan yi ba. Me ma zai sa in yi haka? In je in ji da rayuwana da kurakuran da nake yi. Mu dinga tona abu idan za mu faɗa.
kana ta cewa kana kishin addini, amma kai ne kake kokarin ci gaba da sharing voice notes din nan. Wani ya bude ya ji abun ɓaci rai ba kalma bace mai daɗi. Me amfanin su? Duk babu shi. Mu zauna lafiya, kowa yana da rayuwarsa. Idan ni Alfa kana min kallon arniya ce ne, kafira ce ne, ai in na mutu jahannama zan je, shikenan banni da shi a haka. Ba sai ka dinga tunatar min ba. Mutanen da suka kira ni da arniya sun fi 100 a TikTok din nan, kuma har yanzu ina rayuwa ban mutu ba. So there is no need of reminding me all the time. Ka fito kana reminding mun cewa ai ni arniya ce ko ni kafira ce. Idan ban maka ba kawai kai blocking dina. Ka je kawai kai blocking dina, shikenan fa. Huta lafiya. Wato ina fahimci mutanen nan su kasaci garin kwaki ko biredi ko akuya a karama ya fi musu muni akan kadaji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, an saci kwaki ko akuya sun kashe mutum, balle a daji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Allah na tuba, ka gaya musu duk abin da yake cikin duniya, ko in ce ku gaya musu mu ba ma san sa, mun fi son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su sace komai in suna so. Da ake sace arzikin kasar damun mu bai dame mu ba, a sace komai, amma da Allah a daina zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ni ma ina da cutar nan wallahi. Duk wanda zai zagi ma'aiki ya buya, in dai za ka yi a gabana, to gaskiya in cuta ce ina da ita wallahi, sai dai daga ƙarshe in na aikata a ce to in na da hankali na kai, in ma garin aikata ma duk mun tafi duka shi kenan. Ai doka ya dace gwamnati ta yi na a daina cin mutuncin addinin musulunci, saboda majority ai musulmai ne a ƙasar. Ba a gaya musu cewar ya kamata a maida wannan ya zama doka iri ɗaya. Hukuncin wanda ya zagi annabi ko musulunci a gaban musulmai, ko ya gama ya fito cikin musulmai, ya tabbatar daidai yake da ya yi niyyar kashe kansa. Yawwa, in ya yi niyyar kashe kansa duk ɗaya ne, to ya yi duk abin da zai yi. Amma ba zai yi a ce wai kuna kashe mutum akan garin kwaki, ku kuma ku yi tunanin musulmai akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba zai mayu ba. Da Allah a canja abin nan, dan wallahi duk duniya inda abin da ya fi ranmu ku sani ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda su suke ganin kamar ta'addanci ake yi in an yi irin waɗannan, suna da wasu abubuwansu da suke magana a kai, amma bai kamata, gaskiya ba a hukunta su ne kawai wanda suka laifin. Ina ga shi yasa kawai musulmai suka gaji suke ɗaukan doka a hannu. Inda ƙasar musulunci ce, inda za a ɗau doka a gwamnati ta yi abin da ya kamata a kai, to na tabbatar in an samu wani wanda ya zagi ɗaukansa za a yi a kai. Saboda yanzu mutanen unguwa da sun kama ɓarawo da yawa, wasu ɓarayin kai su ake police station. To me yasa ba a kai irin wannan? Kun san amsa. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.